ba za ka taba yin albarka ba a matsayinka na musulmi. wallahi ka ji abin da Allah ya waɗannan mutane kibar da su yayi. malam yau za ka tarar da malam mutum mai daraja a idanka a ganinka, ko yana da mulki ko yana da sarauta ko yana da dukiya, amma wallahi idan aka baka biography ɗinsa aka baka tarihin sai ka ji an ce ai dan neman maza ne. kuma the most unfortunate part of it shine da yawa mun sha faɗa a karatu muna maimaitawa, abin rashin jin daɗi bakin ciki shine da yawa a cikin manyan mutane akwai wanda ɗabi'a su ne wannan neman maza. malam wani ya je neman aiki, za a ba shi ofa a wata babbar ma'aikata, shugaban ma'aikatan gurin ya kafa masa sharadi cewa za a baka ofa, za a dauke ka, amma fa sai an gana da kai. ya ce bai gane ganawa ba, bai fahimci karatun ba, bai gane lissafin ba. sai aka sa sakataren ya gaya masa vividly clear ya gane, za ka je ne ka kwabe wani ya hau kanka a kwanta da kai. ya ce what? aka ce haka za a yi. ya ce shi bai zai yadda ba. sai shugaban ya ce masa ka gaya masa nima wannan kujerar kafin na same ta sai da na wani kwanta wani ya hau kaina aka bani ita. me yasa na kawo muku wannan kisar don ku gane cewa akwai waɗanda wallahi masu wannan ɗabi'ar sun samu madafan mulki, billahi azimu aiki ba za su ɗauki mutum ba sai sun yi wannan ta'adin da shi. akwai su a cikin different parts na rayuwar mu yau da gobe. abin tausayi malam, wasu ma da awar addini suke, amma wallahi suna neman maza. na'am, ba wai ba mace ba. kuma wannan musiba, ku tambayi matanku a gidaje, za su gaya muku cewa da yawa yau daga cikin mazaje ba su da lokacin matansu saboda neman maza suke, sun fi jin daɗin namiji akan mace. wata mata ta gaya mun tana fatawa, tana cewa malam yau shekara ta kaza mijina baya saurara ta, shekara kaza mijina baya da lokaci na. ta ce duk abin da mace take yi wa namiji ina yi masa, amma wallahi tallahi mutumin nan baya saurara ta. nayi. ta ce wata rana ta je unguwa ta dawo, a falanta kawai sai tarar da mutum biyu yadda ka san a ɗora biredi akan biredi, wani na kan wani. ta duba ta leka a falon gidanta, kawai sai tarar da mijinta ne yake kwance akan wani yaro matashi, ya yi da ciki, shi kuma yana kwance a kansa. ta ce yanzu wani sakamakon da za ka yi min kenan. ta fashe da kuka, ta tsuguna a wurin, ta rasa inda za ta sa kanta. ashe me yasa baya saurarar ta? maza yake bi. suna da alamomi da yawa da suke yi, kuma suna da kuɗi a hannunsu malam, kuɗi. na tattauna da wani yake bani labarin wani likita tubabbe. shi wannan likita tubabbe, wato shi da likita ne ma na masu yin wannan abin, saboda gatansu idan aka yi da kai sai a haɗa ka da likita, sai rinka baka wasu supplement na ƙwayoyi kana sha don ka ƙara ni'ima, kuma ka ƙara yaranta, ka ƙara kaza da sauransu, da allurai da komai da ake bayarwa. idan an yi an gama da kai sai dai ka ga alat. wallahi ina gaya muku, na sha faɗa a karatu, da a ce namiji yana ɗaukan ciki da yawa kun ga mutane da ciki a gari riƙi suna tafiya da shi wallahi. to kawai matsalar namiji baya ɗaukan ciki, amma wasu sun yadda su bayar da mutuncinsu a yi luwaɗi da su don samu biyan bukata na duniya. wani ya yi an ba shi ofa, wani an yi da shi an ba shi 500,000 jari, wani an yi da shi an masa hanya ya samu babban ofis, wani ya samu matsala a cikin harkokinsa na kasuwa ko harkokinsa na business, an masa hanya an yi da shi da wannan. kuma abin da za ku yi tausaya malam, ka san me? wallahi yanzu yara suke nema ƙanana.